A wannan shekarar da muke ciki ta 2025 na ƙirƙiri website sama da guda 5 na different companies, kama daga real estate website, agency website, restaurant website, NGO website, e-commerce website. Duka waɗannan website ne wanda na haɗawa businesses da agencies da kamfanunuwa a wannan shekarar da muke ciki ta 2025. Shin za ka iya tambaya wai menene ma amfanin website? Website yana da amfanunnuka da dama ga business wanda ma ba za ka iya ƙirga su ba. Babban amfanin website na farko shine yanzu ka tambayi kanka, idan aka je Google aka yi searching kalar business ɗin da kake siyarwa, misali a ce kana da restaurant ne, sai mu shiga Google sai mu yi searching best restaurant in Kano ko restaurant in Kano. Shin restaurant ɗinka yana fitowa ko ko baya fitowa a search engine? Wataƙila ansarka shine baya fitowa. To me zai faru idan aka yi searching na business ɗinka a Google bai fito ba? Abubuwa da yawa za su iya faruwa. Na farko wataƙila mutum ko ya ji labarinka a wani guri ne, to sai ya je Google yana so ya research akan wannan business ɗin naka. Sabida mafi yawancin mutane idan za su yi siyayya online suna fara zuwa Google ne su bincike akan wannan abin. Za su yi bincike akan wannan kamfanin naka, akan wannan product ɗin, suna da buƙatar su sami a lot of information dangane da wannan business ɗin da kake yi kamin su yi wannan abin da kake siyarwa. To kaga aka yi searching ba a ga naka ba, za a ga na competitors ɗinka, za a ga na mutane masu yin kalar wannan business ɗin naka. To kaga da farko gurinka aka yi niyyar zuwa, amma me sabida ba a same ka ba, to sai a je na gurin wanda aka samu. Za a je na gurin competitors ɗinka kenan, abokan gasarka, abokanka wanda suke yin kalar wannan business ɗin naka. To kaga ka yi losing customers kenan. Kaga rashin website zai iya sawa ka yi losing customers masu bincike a Google kamin su yi product. Kai ma kana buƙatar ka mallaki website na business ɗinka, za ka iya ka tura min DM